afuwa da sauki gare ka duniya dan kai ne ka kage sarki ana na hasada ko furti na furta tsaki abinda zan faɗi ya zamo ba gudun barewa soyayyar gudun barewa mun haɗe da Asiya ba ta yi sankara ba soyayyar gudun barewa mun haɗe da Asiya ba ta yi sankara ba ka so ka zancen kalma na masu Hausa ba a san ka kwara ka wanke ciki da soso akan abin da Asiya ta yau na ba da sako a yaudarar da ta ciki akwai gudun barewa kaso a so ka shi ne so na zahiri soyayyar kurege ba za na yi ta ba na so in gara shan wuya nan gaba a zahiri da batini abun akwai wuya wadda yan budurwa na gani na ce tsaya ta yi kwalliya tamkar yar indiya da ta tsaya na jegun ta shiga zuciya fara'ar ki ba ta karasa in sha wuya soyayyar gudun barewa mun haɗe da Asiya ba ta yi sankara ba kar kuma ta ce mini I love you har ta ƙara furta mini I need you har ta ƙara ce mini I want to kiss you har da baƙuwar kalma rugurgun sayu waka ta Asiya da sabura da nai a baya kawa da ƴar uwarta wadda suka sanya kaya yaudarar su dan gajera har ya sosa baya Asiya da sabura suna gudun barewa soyayyar gudun barewa mun haɗe da Asiya ba ta yi sankara ba zana tashi waka ta biyu da babu kura da ni da Asiya da sabura da ɗan gajere sai ku duba wakar domin ku gan mu jere abinda Asiya ta yi akwai gudun barewa da tsuwan mutum sai na hangi dandazo sai na sauka na ce mai ɗan jira in zo sai ya ce da ni gidansu ne muka zo sai na hangi Asiya sai na ce ta zo da kuwa ta yi wani zikar mayaudara soyayyar gudun barewa mun haɗe da Asiya ba ta yi sankara ba abinda ta yi ya sa na ɗauki agala har ina ta kuka na ɗau da mankara dan abin da ta yi mun ya sa na hangara zuciya jinin jiki suna ta sankara ne karo da ƴar kuna hamar mayaudara so a so ka soyayya ba halin kurege mun haɗe da Asiya ba ta yi makara ba na gane so da ƙauna ai kwara sakwara abinda ya saka ni tunani na ankara Asiya ta jefa ni cikin duhun kara ta saka ni burtu bisa ta rufin wuya ko da yaushe babu sukuni a jikina kullum yana tunanin na rame ganina babu wata hanya da zan bar inuna abinda Asiya sai akwai gudun barewa soyayyar gudun barewa mun haɗe da Asiya ba ta yi sankara ba kullum ina tunanin ya za a yi rama ina ta nazari amma na rasa makama domin abin da taimun a cikin shi ba karama take yanke nan sai na tuno da ɗan gajere na kira shi don za mu yi shawara mu zauna tagumin da ya baya kawai ya sa na nuna ɗan gajere yau ni dai na rasa mazauna shawara na zo ni dai gun kaza ka bani Asiya da sabura su bar gudun barewa soyayyar gudun barewa mun haɗe da Asiya ba ta yi sankara ba take yanke sai na saurari ɗan gajere sai ya fara zano samarin ta jere saurayinta ne shi ma ban kiran shi bare ni ne na 20 da ke cikin wuya ba takarda da hannu ya rubuta duka samarinta da ya zano sai ya sanya sabura kasansu sai ku auna ne ji kuma ina kallon yaya ɗan gajere soyayyar gudun barewa mun haɗe da Asiya ba ta yi sankara ba muka tashi ranar wata juma'a da safe lokacin zani tafiya zuwa tsafe sai ya ce a bar tafiyar yaudarar a tsefe ga munan cikin tugubani da ɗan gajere
dukkanin samarin je ya gayyace su a dannufin mahaifan yarinyar ya gansu ya faɗa ma kowa da mahaddukwar gidansu ɗan gajere har da sabura ya gayyace ta soyayyar gudun barewa mun haɗe da Asiya bata yi sankara ba kowa tana ta ƙaryar shi kaɗai take so a gidansu ma an san ba ta sanya naso gashi yau samarin ta dukansu za su zazzo ta yi kungurin kan kusu da Asiya soyayyar gudun barewa mun haɗe da Asiya bata yi sankara ba ɗan gajere ya bani wuri ya ce in zauna a dandalin samarin ta waɗanda ke da ƙauna jim kaɗan kawai na ga mutum biyar gabana ɗan gajere na gefe na ta dariya ki cikin samarin hada mai taro da sisi ina gashi kadai ne ma ya taho da lasi mun cike 35 kofar gidansu dukkanin samarin ta suna jinan ta zo soyayyar gudun barewa mun haɗe da Asiya bata yi sankara ba sabura ta zo za ta wuce ta gammureras a ta shige cikin gida ta iske Asiya ras ni ake wajen gidanku na ga jama'a turmus Asiya tana barbada hoda a kwamiti sai da yadda ɗan kwali ta yi gudun barewa ta fito waje ta rasa inda za ta dosa sai ta dadda dukkan samarin suna ta wasa kanmu ya haɗe a ciki baka gane dusa yaudarar da dai baya kawai take tunani mu kuma haɗe kai sai ta gudun barewa soyayyar gudun barewa mun haɗe da Asiya bata yi sankara ba a Asiya ta bada nan take sai ta suma sabura ta ɗauke ga tana kiran kuruwa mahaifiyarta ta zo ta gama gamuma kowa yana kiran shi kayan shi za a bashi likitan da ya auna bai ga hangara ba to a so ka soyayya ba halin kurege mun haɗe da Asiya bata yi makara ba ɗan gajere na gefe yana ta dariya ma ga mu 35 muna da dama kowa ya samu dama wallahi ba shi dama kaga yanzu na walwala dukkan zare na a sabura da Asiya duka sun jigun gashi ta sanya iyayen da sun jigun muku samari mun ce a biya mu kaya wanda muka ba ta lokacin tana budurwa a daina yaudara 'yan mata da 'yan samari a tunda yanzu ba sauran aikin kusari ko ina mutane da yawa su furta zargi kowa ya ce da waccan ake wancan da waccan wadda mata ce wai ita ce aka yi mawaƙai soyayyar gudun barewa mun haɗe da Asiya bata yi sankara ba a daina yaudara 'yan mata da 'yan samari duk wanda za ya ce da wancan ake yayi ƙarya ka tambaye ni ne zan warware zaren nan ani da na yi waƙar na san nufin da na yi Allahu ya amince na rera tafiyin nan kuma daina yaudara 'yan mata da 'yan samari kun ga yanda Asiya duk ta bata gari Murtala ba da masu imani kuma gani na ma ɗan gajere godiya idan da ƙari dan kwa yanzu ta rame sai kace sigari kaga yau da rana san ba ta da rana soyayyar gudun barewa mun haɗe da Asiya bata yi sankara ba sai ya ce in sa aya in kira su kwari akwai abin da zai shirya daga Asiya dai sai ya ce in mai izinin waka ta uku gashi kuma bai taɓa waka ba ɗan gajere ni kuma ne alƙawari zan taimaka mai idan ma yaudara na yin yaudara ka bar su ka kira da nan fata zan yi ma bayani 08067 2466 sai ka sa 15 dan uwa ka kira ni zana ma bayani kafin ka kira ni Allah ka samu yaudara